Zancen soyayya ne taso aboki kaji na zo da labari. Labarin soyayya ta na zo na baka amshi, na samu mai kishina. Abokina maso kaji labarina, na samu wata kirfan sirrina. Na aure ta shi ne cikon burina, ga ta fara kyakkyawa aboki tana ruhina. Ita ce ne kauna domin ta zama jagorana, abin alfahari zuciya ta ke take buriya. Abokina maso ka ci zantukan bakina, na samu abar so wata a yanzu ta yi mini rana. Tana da kula a gare ni dare hada da rana, akan soyayya ta faɗi za ta ma kwana, akan hanya inda har za ta kai ta a gona. Wayo mai suna ni ma ba ni sake a rana. Mai suna a gare ki ni ban korafiya, na gane rayuwa ta kin yi tallafiya. Kin jajirce kaci mana zarrafiya, to kin ga dole gunki na yi hasafiya. Jirgi na san kina hau yau zan tafiya, auren ki na saka yau ne kudiriya. Zancen soyayya ne taso aboki kaji na zo da labari. Labarin soyayya ta na zo na baka amshi, na samu mai kishina. Batun soyayya ta warfa ni na amsa, yau na san da ka gane lamarin fada nisa. Muna son juna ni da masoyiya ban nisa, idan ka taba ni guri ka za ta dau manufansa. Garin soyayya lallai an fada ba nisa, kina raina ni ma ke ce na bai wa amana. Kaji labarin abar so mai kaunata, ko in ce sarauniya ta ko gimbiyata. Shi yasa cikin abokai na ka ga dairata, a cikin su kawayenta ita mata bambanta. Ke ce na dauka abar soya sahibata, matan aboki ka fahimta karshen labari. Abokina manta ni ban faɗa maka ba, abar so na kyakkyawa ce kalar ta ka duba. Tana da farar fuska gashin ta ya wuce tarba, ni mai so na halin ta kwarai akwai ta da haiba. Ina roƙo ni gun san ubangiji na rabba, ya kaddara aure na da masoyiya mai sona.